Rigima ta kunno kai tsakanin mazauna tsohuwar kasuwar Shemage da a halin yanzu ake kira da suna kasuwar Dole da ma'aikatar magajin gari ta birnin Yamai. 'Yan kasuwar na zargin shugaban da'ira ta birnin Yamai, an majalisar dokoki kuma magajin gari na birnin Yamai Umar Dogari da laifin aikata musu ba daidai ba. Masu iya magana suka ce waƙa ga bakin mai ita ta daɗi. Bari mu saurare su. A matsayina na ɗan kasuwar Dole ko in ce kasuwar Shemage, ba ma matsayin na SJ ba, mu ba mu da wanga labari. A matsayin mu na ƙyan ƙasa kamar kowa kuma ƙyan Adam, Allah da kanshi cikin Qur'ani yana haɗin wa qad karramna bani Adam. Me yau Umar Mumunu Dogari ya nuna mana matsayin shi na ƙyan Yamai, ya nuna mana mu ƙyan Adam ba kowa muke ba. Paske shi ne ya zo ya turo mutane an ka zo ana rosa dukiyoyin ƙyan uwanmu, mutanenmu, ƙyan kasuwanmu ba bisa ga wani dalili ba. Tunda ba su zo sun ka share wuri da kansu ba sun ka zamana. Hukumomi na da'ira ta biyu na Yamai su ne sun ka ba su wurarrani sun ka zo sun ka gina. Da shi Dogari tunda Allah kaddarce yana cikin Yamai ya san bai yarda ba, kenan tun ba su hara gina ba ya kamata ya yi tsaye ya hana musu wannan aiki ba sai wani ya zo ya sai da gida ne ba, ka je banki ka ɗauko bashi a dawo a roshe maka dukiyarka. Wannan abu ne wanda ba mu yarda da shi ba a matsayin mu na ƴan kasuwa, a matsayina na shugaban ƴan kasuwa na Sinasi Nijar na yi Allah wadde da wannan abu. Paske abun da Dogari ya yi ba abu ba ne wanda shugaba ke yi a matsayin shi na shugaba. Mu muke tanan Yamai, mu ƙyan Yamai muna da alhaki ga Umar Mumunu Dogari. Paske deputy ne Eli National kuma da sunan Yamai ne an ka ɗauke shi bayan yana shugaban hukumomi gaba ɗaya na meri nan Yamai. Ya zo da rana tsaka, shi bai aiko wani ba ya ce muna mu dakata, shi bai zo ya turo ma'aikata ba an ka zo an ka ba mu wa'adi, illa kawai babu kwana babu tsammani ƙyan kasuwa sun ka kira mu tunda a ranar jiya rana ce ta bukukuwa, mu muna wajen bukukuwa sai kawai mun ka ji labarin an ce an zo ana roshe-roshe. Kaga abu ne wanda mun yi Allah wadda da shi a matsayin shi na jagora. Ya zo ba tare da ya nemi izinin mu ba kuma bai nemi magana wajen mu ba, ya zo ya ɗauki mataki da hannu ne. Idan mun zo mun yi reagir bisa gare shi, mina na zai cewa tunda ai dan adam duka yana da zuciya, da dukiyarka an zo an raba ka da dukiyarka, to in mutanen mu su kasuwanci ba so yake su koma su zankin ta'adda. Wannan ayat tambaya ce wadda ni ba Umar Mumunu Dogari, kuma daga yau mun sa ƙaho wando guda da shi har illa masha Allah, tunda ba yiwuwa mu muna ƙyan Nijar ba mu da wata ƙasa in ba Nijar ba sannan mu zo a ce a kore mu wata ƙasa ke zo mu koma mu bauta, ba mu tashi. Kuma waɗanda ya maɓanna ya shirya, mu mun ɗauki ise ya zo ya gani aikin da an kai, duk wanda ya maɓanna sai ya biya shi, tunda bai giya musu kasu yi ba kuma bai ce su dakata ba, ya zo kawai dan ɗaya Allah ya bashi matsayi na president de ville. Yo ina ruwan Allah da matsayi ne, Allah shi yana jarabtar bawon shi ne ya bashi matsayi, idan ya ga dama ya bashi, idan ya ga dama ya amsa. Wannan abun ba aiki bane na jagora wanda Umar. Duk gaban da'ira na biyu baya da labari, paske ni lokacin da ma ni kira shi nike tambaye shi ko yana da labari, ya ce wallahi bai da labari, sai ɗauka min hoton kan shi ma gashi kwance ana ɗan ƙara mai ruwa cikin jiki, tana yiwuwa ko zazzabi gare shi, bai da labari amma mu mun kire shi mun gaya mai. Pipeline ko kuma bututun fitar da ɗanyen mai daga Nijar zuwa ƙasar Benin daga kamfanin CNPC. Aikin zai laƙume kuɗin da yawansa ya kai dala miliyan 4,000 na Amurka a matsayin jari. Tsawonsa kilomita 2,000 ne. Tuna an riga an kammala fiye da kilomita 600 akan sassa daban-daban. A ƙarshe za a ƙara yawan man da ake haƙowa a Nijar zuwa ganga 110,000 a kowace rana, inda za a fitar da 90,000 ta hanyar bututun mai zuwa ƙasashen waje. Za a yi aikin haƙo mai ta hanyar haɗin gwiwa tsakanin ƙasar Nijar da kamfanin CNPC. Kamar yadda aka tsara, za a kammala aikin nan da shekarar 2023. A matsayin tunatarwa, Wabco Niger shi ne kamfani mai kula da aikin gine-gine da kula da aikin bututun tsakanin Niger zuwa Benin. Tsawonsa kimanin kilomita 2,000. Wannan bututun
zai ba da damar fitar da ɗanyen mai daga Nijar zuwa tashar jiragen ruwa na Seme da ke ƙasar Benin.